fayi zan raso ya zamo ku tabbaci. Ni ma bai nake akan auren so ina da hujja ta zan yi tsokaci. Soyayya a gare ku ta zama rana akan kuma girki tare za ku ci. Faiz yau ka riga da ka zama angon Khadija yau Allah ya yi lokaci. Murna muka zo mu nuna domin aure na singa yau ango za ka canja barci. Kukan kun canja matsayi kuma Allah ya ba ku yau ranar ce ta bude yanci. Allah ya ba ku yi ku kun tsallake daga tarko kun bar makiya suna ta bincike. Faiz Allahu ya yi aure na ku an ka daura ka zama ango mijin amarya na Khadija. Ango na zo gare ka zan yi kira an gare ka domin matar ka ta kace. Girma ya zama na ka ta zama ta gidan ka sirrin aure ku killace. Allah shi ne ya baka yi canjin matsayin ka komai za ka yi ka fayyace. Ci har sitara da ilimi na da yana akan ka wannan duka ragamar ka ce. Laifi in dai gare ka na san haƙuri gare ka to share gimbiyar ka ce. Kai za ka faranta ranta in harai za ya ɓaci ba so kun yi ce ku ce. Kyawun hali gare ka na ji ana ɗayyaban ka wunni na ji kai fice. Domin na tabbata akan so kai ka ci riba wannan duka nasarar ka ce. Faiz yau ka yi nasara ta zama mallakin ka yau aure ya yi maka rana ta zama taka. Amarya na zo gare ki sako yau zana baki aure naki yanzu an kai. Ke za ki kula da jarumin din da ya nan mana ki ɓaci rai baya soki. Na ji ana ta iya banki domin kyawun halin ki gado na gidan kuke kai. Aure daɗi gare shi Allah ya ba ku iko domin bauta ku je ku yi. Faiz ya zama naki komai in har ya saki ban so ki ji wani yanayi. Sannan ki saka shi yayi murna da farin ciki gidan aure sai da tausayi. In kin haka za ki sa shi ma ya ji tausayin ki komai kika sa shi za ya yi. Amarya kwantar da hankali ya zama mallakin ki soyayya ta yi muku rana a cikin gidan ku. Aure in aka yi shi ladan da yake cikin shi wannan ya zama na kunne. Kuma Allah za ya kara girman da kalamarin ku domin shi ne a bayyane. Faiz gode wa Allah kai alwala kai ya salla yau za ka shige gidanka ne. Kuma Allah za ya wa ku komai a cikin gidan ku domin shi garkuwar ku ne. Yau kan kun cika buri Allah ya kauda shari.